fadar Allah. Ramadana watan da ake buɗe dukkan rahama daga fadar Allah. Ramadana kun ga wata na rabon aljanna, yan uwa mai himma. Kunji watan da ake buɗe duka falala daga fadar Allah. Kunji watan da ilahu yake yantar bayi, kar da mu zauna. Ga watan Ramadana wata mai girma ya je ya dawo. Kun ji watan da ke buɗe duka rahama daga fadar Allah. Ga watan Ramadana wata mai girma ya je ya dawo. Ramadana kun ga wata na rabon aljanna, yan uwa ne murna. Ga watan Ramadana wata mai girma ya je ya dawo. Ramadana kun ga wata na rabon aljanna, yan uwa ne murna.
da